kasancewa a cikin wani sabon shirin mai taken da mai kama ake koda. Shirin da gwamnatin jihar Kano karkashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam yake ɗaukar nauyin kawo muku. Bisa sahalewar ma'aikatar yada labarai ta jihar Kano, a inda dan uwa kuma abokin aiki Comrade Malam Muhammad Garba yake jagorancin ita wannan ma'aikata. Kamar kowane mako, Aminu Nuruddin Amin ne nake shirye shirin. Gashi a wannan makon kuma zan gabatar. Ku biyo mu. Masu da sauraro, kamar da kuka sani, wannan shiri ne da yake zagaya lungu da sako domin zakulo muku ire-iren ayyukan alkhairin da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam yake shimfiɗawa Kanawa. Mu kuma mukan shiga lungu da sako domin zakulo muku su wayannan aiki. A wannan makon, masu kallo da sauraro, za mu leƙa ne katafaren ɗakin taro na African House da yake fadar gwamnatin jihar Kano, a inda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam a ci gaba da wannan aiki da gidauniyar nan tasa, wato a Ganduje Foundation take yi na musuluntar da maguzawa. A wannan karan ita wannan gidauniya ta musuluntar da mutum 96. Duk idan ka hada ka gauraye jimillar maguzawa da ita wannan gidauniya ta musuluntar, wato mutum 26,000, wanda muna sa ran insha Allah kafin gwamnatin ta kare za a kai mutane akalla ba a kasara ba mutum 50,000 da wani abu. Fatanmu Ubangiji Allah ya kara wa musulunci ɗaukaka da kuma daraja a idan duniya. Masu kallo da sauraro, ku biyo mu ku ga yadda aka gudanar da shi wannan masalantar da maguzawa, a inda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam ya ba su kalmar shahada da kansa, tare da kuma yi musu jawabi da kuma ba su dan masarufi domin su je su kula da iyalinsu. Kuma ina taya ku murna, kuma ina yi maku fatan alheri, kuma daga yau kun zama 'yan uwanmu. Ni ma gwamna yau ku 'yan uwana ne, kuma ni ma dan uwanku ne. Ƙwarai da gaske. To ina so maku tambaya, shin wannan niyya da kuka yi ku shigo addinin musulunci an matsa maku ne, ko kuwa sa kanku ne saboda sha'awa? Niyyar kanku ne. To alhamdulillahi. To yanzu sai ku saurari kalmomin da zan faɗa, kalmomi na kalmar shahada, wanda dama shi ita ce ta riba mu tsakaninmu da ku, amma wannan katangar yau za a ture ta idan kun faɗi waɗannan kalmomi. To zan fara. Ashhadu Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Alhamdulillah. To daga yanzu ne na cibiyar raya addinin musulunci ta Ganduje Foundation, wacce take fiye da shekara 25 tana aiki na taimakawa addinin musulunci fanni daban-daban. Musuluntar da waɗanda yake ba musulmi ba shine farkon abin da ta fara yi. A yanzu haka muna da alƙalma, ba zan iya tunawa da ka ba da ka yawancin wanda aka musuluntar shiga addinin musulunci. Mun taɓa ɗauka alƙalma a ƙananan hukumomi 26 a jihar Kano wanda suke da maguzawa. Tun daga sannan
muka ci gaba da wannan aiki, nan gaba kaɗan ma za mu sake ɗaukar alƙaluma na waɗanda suke maguzawa ne domin mu ci gaba da bibiyarsu a kan ra'ayin kansu domin su shiga addinin musulunci. Wannan tsari mun sa masa suna tunda ku manoma ne, kun san abin da ake nufi da dami. To an ce zara ba ta barin dami. Yau an zare zanganniya 1, 2, 3, 10, 20, 30, ƙarshen ta sai a baka da igiya. To kuma za ku taimaka mana wajen 'yan uwanku kun koma gida, yadda aiki zai mana sauƙi idan mun zo neman wato ra'ayinsu da amincewarsu. Kamar yadda aka bayani, addinin musulunci addini ne na aiwatarwa. Akwai bukata yanzu na kurungumi ɗabi'ar mu'amala ta addinin musulunci. Wannan matasa da nake gani, na san kukan kurbi wani abu a cikin ƙoƙo, musamman ma ranar Lahadi, a zauna ƙarƙashin bishiya a sha burkutu. To addinin musulunci ya hana shan burkutu, ya hana shan giya, ya hana cin mushe, ya hana ƙarya, ya hana sata, ya hana yi da mutane, musamman ku mata. Kada in kun zauna ku yi ta yi da wata gulma ko ku yi ta yi da wani. To duk wannan addinin musulunci ya hana. Sannan kuma addinin musulunci yana bukata a nemi ilimi, domin da ilimi ne za a iya bautawa Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma addinin musulunci ya nuna maku cewa a yi sana'a, kada a zauna ba sana'a. An ce a nemi abinci, amma neman abinci akwai halal akwai haram. Duk malamai za su yi muku bayani akan wannan. To saboda haka muna taya ka murna, kuma kada wannan ya jawo rashin jituwa tsakaninku da wanda ba su shiga addinin musulunci ba. Addinin musulunci bai yarda da tashin hankali ba, bai yarda da tada hankalin ɗan uwa ba. Wanda bai shigo addinin musulunci ba, ba a ce ku yaƙe shi ba, ba a ce ku daina mu'amala da shi ba, sai dai ku yi mu'amala wacce addinin musulunci ta yarda da shi. Sai ma ku yi kwaikwayo da ɗabi'a mai kyau, yadda wanda yake ba musulmi ba zai yi sha'awa ya shigo musulunci saboda irin ɗabi'a mai kyau da ya ga kuna yi. Ko kuma mata, malamai za su yi maku bayani yadda ake zaman aure irin na addinin musulunci. Wannan yana da muhimmanci kwarai da gaske, domin akwai hakki a kanki a matsayinki na matar mijinki, shi ma kuma akwai hakki a kansa na matsayin shi
namijinki, to kowanne yana da haƙƙi da juna. Malamai duk za ku yi muku bayani akan wannan. To jama'a muna gode maku, Allah kuma ya saka muku da alheri. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da sauraro kun dai ji irin aikace-aikacen da ita wannan gidauniya ta yi tun daga shekara 25 baya zuwa yanzu, wanda kuma mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam ya kuma ja hankalin su wa'annan musulmai da suka karbi musulunci. Fatanmu Allah Ubangiji ya kara musu basira tare da kuma hada su da abokan zama na gari, wanda hakan shine zai ƙara sa musu ƙaunar musulunci da kuma musulmai gabaki daya. Masu kallo da sauraro, daga nan za mu leƙa kuma hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, a inda mai girma Director General na ita wannan hukuma Afakallahu ya shirya wani katafaren horarwa ko kuma taron wayar da kai, wanda gwamnatin jihar Kano ita ta ɗauki nauyin wannan taro, a inda aka horar da fanni daban-daban na harkar shirya fina-finai, bangaren mawaka, bangaren masu tace fina-finai, bangaren masu ɗaukan hoto, da ma bangaren masu costume wato sutura, sai kuma bangaren masu kwalliya, wanda akalla ba a kasara ba ɗaruruwan mutane ne suka amfana da shi wannan horo, tare da kuma su ma aka ja hankalinsu cewar su je, duk da an san cewa wannan masana'anta wato masana'antar fina-finan Hausa tana da ɗimbin matasa wanda akan suke gudanar da sana'o'insu daban-daban a cikin wannan masana'anta. Aka umarce su da wannan horo da aka ba su, su ma su je wannan horo ya yi naso har zuwa ƙasa. Ku biyo mu dai ku ji yadda aka gudanar da wannan horo da kuma jan hankali da aka yi ma su masu gudanar da wannan sana'a ta fina-finai Hausa. Masoya Allah jirgin fito kana wana godiya Ganduje ka tafi da mai kare gudun ayyuka da tijo sarari mai kare gudun dawakai kuce Ganduje aiki Ganduje farin wata haske dukannin gari Ganduje wana godiya da tijo kafatin cikin gwamnoni ga lamba wani Ganduje aiki Ganduje baba Kadimul Islam jirgin fito Ganduje aiki mun ga musu kauce mu je Ganduje birni Kano da ƙauyuka dole mi maka ajo jirgin fito kana wana godiya Ganduje ka tafi da mai kare gudun ayyuka da tijo agogo sarkin aiki yau sun ga saka dauka aiki Ganduje wani kaya sun wuce jaki
da kaya dukka aiki ake ganduje. inda ayyuka kama mai daɗi. Allahu akbar. Masoyi, masoyi, na ga masoyi. Kaya ya ɗinke gandun kaya. Wannan tafiya za mu ce ta tabbata juna. Saboda haka wannan taro na Kannywood Foundation na ƙara juna ilimi da ƙara juna dabara da ƙara juna sanin makama. Taro ne ake yi a gidanku. Zanne yanayinku. A saboda haka wanda suka zo daga faɗin Najeriya zan iya cewa kun dawo gida. Idan za ku iya tunawa shekara 2019 kun yi babban taro a jihar Kano inda kuka ba da kyautattuka ga wanda suka yi fice a wannan sana'a. Aka ba su kyautattuka, aka yi bayanai iri-iri, aka yi nishadi, aka nuna gwaninta, aka nuna duk wata nasara da wannan kungiya ta samu. To yau ma wata babbar rana ce. Wannan taro kamar yadda kuka sani, kamar kuma yadda babban bako mai bayani ya faɗa cewa wannan sana'a ce muhimmiya. Wannan sana'a ce da ya kamata a riƙe ta da hannu biyu. Sana'a ce da ya kamata a sa hikima a cikinta, a sa ƙwarewa a cikinta, a sa ilimi a cikinta, a sa alƙibla a cikinta, domin ta kasance yadda irin wannan ƙungiyoyi na duniya suka samu gindin zama a tattalin arziki na duniya, a kuma yin suna a duniya. Wannan kungiya ba shakka muna so a saita ta, muna so a saman mata alƙibla, muna so ta kasance tana aiki da ilimi. Kun san dai labarin awon igiya ko? To mu ba awon igiya ba ne, kuma ba awon igiya ba ne. Yau idan kun ga bakin mutum yana kumfa kamar bakin raƙumi,
to kun san ba lafiya fa. Kuɗin nan masu hankali ne, masu tunani ne, saboda haka ku ba awon igiya ba ne, ku kuma ba baki da kudu ba ne, balle a ce hanci da majina, balle a ce ido da kwansa, kunne da nakiya, kai da kora, kafa da kirci. To wannan duka ba ku ba ne, wannan kungiya ba haka take ba. Dole ne mu saita wannan kungiya. Kamar yadda kuka sani, a Najeriya, musamman wannan bangare na Najeriya, wannan kungiya tana fuskantar kalubale. Na farko, magana gata. Kun san gata, ko yarinya ce in ta da gata ta zama ballagaza. Saboda haka wannan kungiya lallai ne mu samun maki gata, lallai ne a samun maki, a samun wannan kungiya muhalli mai na'urori wanda yake fanni daban-daban na wannan sana'a, kamar yadda yake faruwa a duniya. To sai an samar mata irin wannan na'urori, amma wannan ba zai yiwu ba sai kun haɗa kanku. Wannan ba zai yiwu ba sai kun yi niyya, kun ɗaura ɗamara, kun jajirce, kun yadda cewa wannan sana'a ce wacce za ta kai ku ci gaba. Wannan sana'a ce wacce za ta kai gaba, ta tabbatar da Najeriya ta ci gaba irin wannan harka. To na ji abin da kuka ce, kuna so Kano ta zama ita ce cibiyar wannan ƙungiya ta Kano Road Foundation. Mun yadda kuma mun yi farin ciki. To amma kasancewata cibiya wannan jiya tamu ta wannan kungiya tana bukatar kuma daga ɓangaren ku nemi masana. Kun san komai a yanzu yana aiki akan ilimi, komai. Ku nemi masana su zana maku headquarter wannan kungiya, yaya ya kamata kuma wannan kungiya a fannin sani wani fanni ne daban-daban, wani fanni ne daki-daki, wani fanni ne kuke bukata. Wannan shine hangen nesa, wannan shine kuduri
duk abin da za ka yi in babu ƙuduri to ya riga ya kwance tun ma baka ɗaure ba. Saboda haka lallai wannan ƙungiya ku samu masana da za su kawo maku abin da ake kira blueprint, abin da ake kira ƙuduri da tasawira da duk abin da ya kamata na ce irin wannan ƙungiya tana da shi a jihar Kano. Kun ce kuma kuna so in maku jagora akan wannan, to na yadda. To kafa kusan bafulata ne ce kada fa ku zuga ni, kada fa ku zuga ni da dabara ta. To amma wai don Allah wai kunnan ku ne ne kunnen biyu ku ƙara gowa ku sha labari. Kun ce in zaɓen maku alƙibla, kun ce in zaɓen maku mafita, kun ce in zaɓen maku makoma, kun ce in zaɓen maku gida, a gidan ma in zaɓen maku ɗaki, a ɗakin ma gado da katifa da matashi har ma da gidan sauro. To yau na zaɓa muku tun da kun ƙara kunnuwa 10, wannan gida, wannan ɗaki, wannan gado shi ne APC. Masu kallo da sauraro kun dai ga yadda wannan taro ya gudana a inda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Katimul Islam yana ɗaya daga cikin waɗanda suka je wajen wannan taro tare da ma makarrabansa da ma manya-manyan jarumai na harkar wasan Hausa da kuma jarumai na bangaren waƙoƙi da kuma bangarori daban-daban kamar yadda na gaya muku a baya. Masu kallo da sauraro duba ga yanayi na lokaci duka-duka anan za mu ja labulan wannan shirin. A madadin gwamnatin jihar Kano da take daukan nauyin kawo muku shirin, sai ma'aikatar yada labarai da take sanya ido akan ita wannan shirin da muke gabatarwa karkashin jagorancin comrade Malam Muhammad Garba, sai Sadiq Muhammad Fage da yake daukan mana hoto tare da tace mana sauti. Ni da na shirya da kuma gabatar Aminu Nuruddin Amin nake cewa Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairi wani makon.